Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da kasancewa wannan sabon bidiyo. Sunana Muhammad Lawan, kamar yadda ka sani. A darasinmu ne zan nuna ma wani sirri a WhatsApp wanda baka sani ba, ko kuma zan ce ba kowa bane ya san da shi. Wanne ne wannan sirri? Za ga wata rana kuna chatting a group, sai ga kun tura sako, ko kuma kuna chatting da wayansu, ka tura message sai ga ba a tura ma reply da wuri ba, ko kuma ma ka gama kwata-kwata ma ba a tura ma wannan reply in ba, sai ka tunanin cewa group ɗin ne babu kowa, ko kuma makamancin haka da saura. Alhali cewa duk sun ga duk wani message ɗin da ka tura, kawai su ne ba za su ma reply ba. A bidiyon mu ne insha Allah zan nuna ma hanyar da za ka bi ka duba su waye suka ga wannan message naka, kuma waye ne ba su gani ba a cikin wannan group na WhatsApp ɗin, ba message ba group. Kasancewa za ga wayansu sun ce cewa ba a duba shin waye ga message a group. A'a, ana duba. Kafin mu shiga cikin bidiyo akwai inda aka rubuta subscribe, ka danna mun subscribe, ka danna mun ƙaramin sanarwa, saboda zarar na saki bidiyo za sanar da kai. Yanzu da farko za mu zo mu shiga cikin WhatsApp namu kamar haka. Mun shiga cikin WhatsApp namu kamar haka, zai kawo mana waje da kuka ga group yanzu a farko a nan wajen. Sai mu zo mu danna kan group ɗin nan. To mun danna kan group ɗin nan a nan wajen, sai mu zo mu duba akwai message ɗin da muka yi posting da farko. Sai mu zo mu duba message ɗin da muka yi posting da farko. Ga wannan message ɗin na yi posting na wannan message ɗin. To abinda za ka yi ya kenan, za ka duba cewa waye ne ya ga wannan message ɗin. Za ku gani cewa baya nuna muku wani ja a nan wajen, wanda blue, wanda zai nuna muku alaman cewa wani da wani sun gani. To hanyar da za ka yi kenan, ka zo ka ga wannan wanda suka kalla wannan message naka. Abinda za ka yi, sai ka tura message. Bancin ka tura message, sai ka zo ka danna kan message naka haka ka rike. Bancin ka danna kan message ka rike, za ka zo ga wani gashi nan, wani aro a nan wajen, gashi nan wani ɗigo a nan wajen ya bayyana. Gashi nan bari in sa muku makin a wajen nashi. Ga wani ɗigo a nan wajen ya bayyana. Sai mu zo mu danna kan wannan ɗigon. To gashi nan in kun lura cewa ga wani green a nan wajen, wanda ya mana green a nan wajen. To wannan green da kuka gani yana nuna mana halamun cewa duk waɗanda suka ga wannan message namu ne. Sai mu zo mu duba ga waɗanda suka ga message namu, ga su nan wayannan dukkan sun ga message namu da muka tura. Iya nan mutane 42 ne suka rage gashi nan a wannan wajen ba su ga wannan message namu ba. Gashi nan iya inda ya raba, in kun lura nan wajen ya rabu. To iya waɗanda suka gani su ne a sama nan, iya waɗanda ba su gani ba su ne wa'innan. To abinda za ku yi kenan, in kuna so ku duba su waye ne suka ga message naku da waye ne ba su gani ba. Hanya na biyu shine, za ga wayansu ba su gane ba ta wannan, saboda WhatsApp ɗin yana iya ɗan bambantuwa. To bari in je in ƙara nuna muku a ɗayan WhatsApp, saboda kowanne shi hanyar shi yana nan ne daban. To sai mu zo mu duba WhatsApp ɗaya. Mun zo mun duba ɗayan WhatsApp wanda masu amfani da GB WhatsApp makamancin haka da sauransu, sai nuna muku hanya. To yanzu abinda za a yi, sai mu zo nan wajen, gashi nan sai ku zo ku duba group. Again ga group ɗin a nan wajen, sai mu zo mu danna kan wani group ɗin a nan. Gashi nan sai mu zo mu duba message ɗin da muka tura mu daga ƙarshe. Sai mu zo ga wannan message ɗin, gashi nan mun tura shi. Gashi nan wannan message ɗin mu muka tura shi. To ya za a ce mun ga wannan message ɗin? Sai mu zo mu danna kan wannan message ɗin. Idan mun riga mun danna kan message ɗin, za mu zo mu danna kan message ɗin mu rike. Idan mun danna kan message ɗin, zai kawo mana haka. Kun ga ya ɗan bambantu. A wancan lokacin za ga wayansu, akwai wayansu abubuwa nan na wancan wanda muka taba ya nuna mana. To in kun lura a nan wajen kuma babu. To ya za a ce mun ga wannan message ɗin su waye suka gani? Sai ku zo nan wajen, ga wani waje a nan wajen, madanni uku a nan a sama. Sai ku zo ku danna waɗannan madanni uku na sama a nan wajen. To gashi nan ya nuna muku madanni uku a sama. Sai ku zo inda aka rubuta info nan. Gashi nan inda aka rubuta info, sai ku zo ku danna kan info. In kun zo kun danna kan info direct, gashi nan sai ku zo ku danna info. Bari mu danna kan info. Sai ku danna kan info. Gashi nan abin da ya nuna muku cewa ga mutanen da suka ga wa'innan message again. Ga su nan za ku ga da tick a nan kamar blue ko green zan ce muku. Sai ku gani ga mutanen da suka gansu. Gashi nan gaba ɗaya mutanen da suka ga wannan message a nan. Gashi nan 41 remain, mutane 41 ne suka rage cewa ba su ga wannan ba. In kun lura cewa nan wajen ya riga ya raba su. Gashi nan wajen ya riga ya raba su. To shine inda ya raba su. Wa'innan na saman su ne wanda suka gani.
wanda ba su ka gani ba shine gashi nan wa'innan na ƙasan ga su nan 41 remain nan su ne waɗanda ba su gani ba. To haka ne zaka duba dukkan wa'insu message da ka tura suwaye ne suka gani da suwaye ne ba su gani ba, shine yadda ake duba wannan message. Kada ka manta idan yanzu ne farkon zuwan ka channel na, ina roƙar ka danna mun subscribe, ka danna mun ƙaramar sanarwa saboda zaran na saki bidiyo za a sanar da kai.